Allah dan ba can haka well done ɗaliban upper basic suna bayi ko yawwa inda suke bayi a lemo ke ai kuna ɗauka mata ko ce ku tafi yawwa ɗalibai ɗaliban upper basic kenan da ke garin Yana suke bayan mu bishiyoyi sannun ku da aiki. Oh, lambu ne wannan? Yakuwa kenan wannan ko me? Yaushe kuka shuka wannan yakuwa? To ku ci gaba da mata bayin. A ku zo ku yi yakuwar bayin kaɗan kaɗan.